taba daina son ki ba, kuma ba zan taba daina tunanin ki ba. Saboda haka gaskiya yanzu ni na yanke shawara, zan je in sami yaya Bilal in faɗa mana duk abin da yake faruwa. Tashi ke ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin a halin yanzu saura sati 2 ɗaura mun aure ni da Bilal masoyina. A da dai na soka, amma yanzu ba ni da wanda nake ƙauna tamkar Bilal, kuma shi kaɗai nake ganin zan iya aura. Farida, dan Allah dan Annabi taimaka wa rayuwata. Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ke. Idan ku har zan ga aurenki, to gara a ce na mutu. In dai har zan ga aurenki tare da yayi Bilal. Wannan kuma kai ta shafa, domin ni yanzu da rayuwarka da mutuwarka ɗaya suke a guri, domin dama can wani ice ne a cikin zuciyata. Farida, wallahi ina son ki. Wallahi ina son ki. Dan Allah dan Annabi ki taimaka wa rayuwa. Ki haƙuri. Wow, idan maye ya ci ya manta, wadda ba za ta manta ba. Ka manta lokacin da na zo ina maka magiya akan ka so ni, ka nuna cewa dan uwanka ya fi ni, yanzu kuma shine zaka zo kana min magiya akan iso ka? Da zan iya son ko da na minti ɗaya ne. Shin nan za ki iya rasa shi ko kuma za ki sa shi ya shiga wani hali? Kin san na san ina san shi, kuma shi ma na san yana so na. Amma kin san me ya bata min rai? Ce min da yawan shi da wasa yake. To ya ma za a iya ce min da wasa yake? Wannan kalmar kawai ita ta bata min rai. Za abin da nake so da ki kwantar da hankalinki. Ki sake tunani a kai. Dan kan ki rasa shi kamar yadda na rasa Abdul. Ko? Kin ga? Me wannan? Yaushe ka fara shan taba ban sani ba na bane. Na ba shi na samu yana sha ne, shine na kwaci. To na sa aljihun wandona na manta ne wani shigo da shi. to idan na riga na sani, na san cewa ba ka shan taba, to amma na san komai mai iya canja ne ka da ka fara shan. Wai in tambaye ka, wai kwana biyun nan me yake damun ka ne? Ba abin da yake damu. Ka san idan babu wani abu, babu yadda za a yi in kirawo ka tsaye da kai har in tambaye ka. Na ga alamun cewa akwai wani abu ne, saboda kusan ko da yaushe idan ka zauna sai ka yi shiru ka yi shiru, ko da yaushe in ka zauna nan ka dinga tunani. Kuma wani lokacin ma idan na zo ina maka magana sai in ta magana sai can daga baya ka juya. Me yake faruwa? Kada ka manta
ka tuna kusanci na da ni da kai babu abin da za ka koya ka gaya mu. Dama abin da yake faruwa shi ina son koma London da karatu to amma na ga kwanaki ka ce je can na ce ma ba zan tafi ba to yanzu kuma ina so in je can shi yasa ka daina da wannan shine dalili. To ai wannan ba wani abu bane. Ai shi mutum ne kan yi ra'ayi kuma ya dawo ya canja wannan ra'ayi ko ba haka ba yanzu sai ka ji kana son abu an jima ka ji baka so wannan babu kuma zan yi making arrangement daga yanzu in Allah ya yarda za ka shi kenan. To amma fa ka bari sai bayan an gama biki aji na gama biki komai da komai tsaf kai ma sai ka tafi kaga alhamdulillah. amma ya ina gudun karan zo rasa admission da kafin bikin sai kaka da ba za ka rasa admission duk ma yadda za a yi insha Allah za ka bari dai kafin ai bikin amma tun daga yanzu zan fara making zan tura makarantar ji me yake faruwa kuma ko da ma da wani abu zan gaya musu da Allah akwai wani problem wanda zuwa wani lokacin za ka shiga baki da an gama biki kakka da wannan kuma abu kuma da Allah ka yi masa kaji. Ana yi ba wani abu bane dama abinda ake bukata amincewa shi Bilal din tunda ya amince ina ga kawai ba abin da ya rage illa mu jira lokaci. To ai ne abin yana ban mamaki Bilal. Da lokacin da aka yi masa tayin zai tafi kasashen wajen da ya ce shi ba zai tafi baya son ya tafi ya barka. Kuma yanzu gashi ya dawo kuma yana so ya tafi kuma kafin ma a yi bikin. Ni ma mun yi magana da shi na ce masa ko za ka tafi ka bari sai bayan bikin ya an samu yanzu kuma ya ce zai tafi. Wasu me ya sha musu kai ba? A baya idan ya tafi kafin biki, ai bikin ba zai yi daɗi ba. Ko? Gaskiya abba kai ya tafi. Kai ka haƙura mana bayan bikin sai ka tafi. Wannan yana akwai abin da ke nan. Ina ban san dalili ba. Ina tare sai in ga jini. Malamin ya taɓa gaya mana duk wanda yake tare yake ganin jini. To ciwon zuciya ne da shi. Ciwon zuciya? Haka ya ce ne. Wasa nake miki. Gwada ji shi ne idan na tare sai ke kamar jini. Goma. Goma. Ai ba da gara zuwa ai ba wani dogon ja. Yaro ai an bashi. To ai dama gani ne ai bai kamata a ce na yi maka kaka haye ba. Wannan ya dai ya ta ce. Bilhassali ma yanda za ka yi iko da ita ni ma ina da wannan damar. Amma sai na ga ya kamata mu bi hanyoyi da sharaɗai yadda musulunci ya tanada kafin a ce za a fara neman aurenta. Tunda ka bayar shi Bilal dama ta na mai wannan umarnin. Mun gode Allah ya saka da ni. Kawai abin da yake su daidaita da yarinya. Ai tuni ma ya fara zuwa ai. To alhamdulillah. Ya fara zuwa. Idan na turo shi. Na fari da take. Wallahi yanzu suka tafi shopping. Akwai kayayyakin mu ne na gidan da suka kare. Suka ce za su mana wa'yansu. A'a. To ko da suka fita don baya gida. Da suka fita suka. Wallahi da suke. To Allah ya sanya ni. Allah ya kai mu lokacin. Kuma gaskiya abin ba zai ɗau lokaci ba da jami'a. A wannan ba. Duk lokacin da dai aka sa kawai a to ma da yana. Kai ka sha yaushe za ka yi nan kawai ne.
ko kashi ai ni ban san abin da yake damun wani yara a yan kwanakin nan ba abin dole sai abin da ba komai kunya ce ai to ina yi maka albarka aje a sa ko keken nan ko to kuma kai ba magana ba na ka kare a wani a hau kullum shekaru da irin wannan zolaya baka rabuwa da shi ya kamar da ladan ka duba tun lokacin da aka samu wannan larura fama ake ta yi kana ta kai da kawo kai ma ai ya kamata mun gode Allah Alhaji ko mun dadin zo bai bi iya dan yatsa ba kada ya ce kin jawo shi ina na zan jawo shi fa Allah ya baku tare yawa Allah zai ke zaki binne shi yawa sai magana wani binne ko wai ka ce maka ba ka jawo ko laji ba komai isa ne ka kike man Farida mahaifinki yi magana zancen aurenki da shi ya ba mu wuka ya ba mu nama sauran kuma ya rake gare mu sa rana Farida, lafiya kike kuka? Me faru? Mama, yanzu na taɓa baki labarin wani okashin. To wannan okashin ba wani bane shine ɗan Bilal, kuma ba wanda nake so tamkar shi. Farida, zancen nan ki bar shi a inda yake, kai ki kuskura mahaifinki ya ji. Zancen nan ya kasance mu biyu ne kawai muka ji shi, daga ni sai ke. sai ni na uku duk na ji abin da kuke faɗa to bari ku jin gaya muku ba za ku mai da dattijan banza ba yaron nan sai da ya zo nan baki da baki muka yi magana ta amsa tana son shi suka ce suna so yanzu ta ce ba ta so to ko kina so ko ba kya so sai kin aure shi can banza yanzu ya zan yi da rayuwata saboda ni fa ya fara shaye-shayen nan sannan kuma saboda ni ce zai tafi ni zuwa nan wallahi idan ban gaishe ba nan da sati ɗaya zan iya shiga cikin wani hali. Kin ga abin da na gaya miki ko? Kin tsaya yaranta. A dalilin haka na rasa Abdul. Shi sa kika ga har yanzu ban yi aure. Yanzu hawa kin san taimakon da zaki yi dan Allah dan Annabi ki je duk inda kika san zaki gan shi dan Allah ki zo min da shi. To kan ki da ki kwantar da hankalinki. Jiyo ki kalle ni. Kan ki da baragar kauna raga raga raga
ina da raina ki kunno ki mana zan bude sirrina gare ki sirrina san ki yana raina na ya mafarki zama to mata ta me kar da ya afkani raga raga ragar kauna Yau na yi mafarkin ke a kuncin na sinke a kan ki na kira ke gana na sin gani sana a ragar ki wani da ta magarki da bayar so yau na shiga kogin so gani raga raga ragar kauna
da tun duk ku gaya mu wannan eh ba haka ba ne na so na gaya ma tun farko amma ya umarce ni da cewa kwata-kwata kar na gaya ma wannan to kuma kai ko yana asibiti wani asibiti to ga munan zuwa